ku danna subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Assalamu alaikum jama'a, ina jin labarin nan da zafin shi. Wai Gfresh ya sake aure. Jiya ina kan live stream din shi ina ga mishi akan cewa ya dawo da matan shi guda biyu. Ashe Gfresh ya riga da ya je ya yi aure. Irin gani nan munafuka ko Gfresh ba za ka kira ni a private ka gaya ma akan cewa za ka sake aure ba. Anyways, ni ba akan Gfresh ma nake son yin bidiyon nan ba. Bidiyon nan abin da yasa nake, idan kun ji murya na wallahi ina kuka ne, amma filter maybe zai sa ba za ku gani ba. Kun ga rayuwar ya mace ba? Rayuwar ya mace abin tausayi ne. Yanzu Gfresh ya saki matan shi bai kai sati biyu ne ko sati uku ba. Next thing Gfresh ya saki aure. Yanzu yarinyar nan dole ko tana so ko ba ta so sai ta yi wata uku tana idda, ko da ce tana da dimbin masoya wayanda suke so su aure ta. Dole sai ta jira ta yi wata uku nan, thereby ta yi wasting na rayuwarta, ta dawo ta zo ta shiga zawarci a wannan zamanin da muke ciki. Zawarci ba abu bane wanda wani zai zuga ku ya ce muku akan ce wani abun kirki ne. No, they should take the responsibility. Yadda Allah ya daura musu su yi, they should take care of us. Shine kawai in my own one sense of words. Yes, when they can't, it's okay. Ki tafi din idan ya zama dole ki tafi din. But no matter how you look at this thing, ita ne aka cuta. Kuma a matsayina na ya mace ko miya nake son Gfresh, dole yi Allah wadai da wannan situation nashi din da abin da yake. Gfresh kabar gano ya kai danka namiji ne, sai Allah ya ɗauki ɗan brother ɗinka ko kuma yanzu matan da ka aura, sai Allah ya aje ta zauna cikin gidanka ku haifi yara, ka zo ka samu ya mace a ta mata aure sake, a ta mata aure sake, ba za ka ji daɗi ba. That is karma Gfresh, that is karma. Duk abin da kai ma dan wani ko yar wani za a yi manaka. No matter what Maryam did to you, ba wai ina cewa akan cewa abubuwan da ta yi she's right ba or she's wrong, but put yourself in her shoes. Ba wai ta dade bane da zama a cikin gidanka nan ko ta ji dadin aure ba, kuma ta zo zama ne forever. There was movement tsakanin Kano ne, Abuja ne, an yi jigila da ita nan, an yi jigila da ita can, an yi wannan, an yi wannan, an yi wancan, an yi wancan da ita. There was really no peace a cikin auren din, because peace is not about ka ba mutum muhalli ko ka ba mutum kudin cefane kaza kaza ko ka ba mutum. No, it's about emotional connection which you failed. We all know that, but because we love you, so we stood by you and we watch you do this. And me kwanka koma ka bi kafa kana ga you're famous, forgetting that akwai mutanen da aka yi su kafin ka kuma ya zo ya wuce. Duk abin da kake gani a rayuwar duniyar nan, ko mutane biliyan nawa ne suka san ka, at the end of the day your reputation matters. It may be easy for you kai ka samu mata nan, sannan kuma it might be difficult for your son ya samu mata zuwa gaba. Whatever you do, kar kai hotin na yar wani. I would have preferred da a ce kun sasanta kanku kai da matanka. Magana ta Allah da Annabi har cikin zuciya na kenan. I would have preferred da ka bi matanka na da ku koma ku je ku yi zaman auren ku. It would have been much better, instead of you ka je ka dauki wata yarinya kuma who doesn't really understand the celebrity life. Maybe ta zo ta gani ya fi karfinta ko ta bokare, a sa fara samun matsala. You see all these things, abubuwan da yake faruwa ne when you're in the media eye. And as much as ina son dauki duka laifin din ba Gfresh, I will also have to give it up to the fans. A mutanen da kuma muke zama tare da su, especially idan mutum ya yi suna, wanda za su nuna maka je kai kaza, ai an maka kaza, je kai kaza. Surround yourself with good people wanda za su baka shawarwari na gari. It is very important. I think Gfresh in these circumstances, he is being misled. Not only that, yana auren rebound ne. Rebound yana nufi an yi breaking heart ɗinka, maimakon ka zauna kai mourning na heartbreak ɗin da aka maka, you will decided to use wani mutum as substitute na abun da aka maka da bai maka daɗi ba ɗin.
ke wanda zaki shigo sabuwa, ina miki fatan alheri. Allah ba ku zaman lafiya, Allah ya kawo zuriya nagari. But responsibility naki number one bayan su des shine ki tabbata Gfresh ya shirya da kowa, so da idan kin haifi yara da will be no karma on them. Shine kawai gaskiyar maganan da zan faɗa. And then Maryam, ke kuma ina miki fata idan kin gama idda Allah ya baki miji nagari. Still ba zan cire zato ba akan cewa ke da Gfresh kuna iya dawa tare, because Gfresh ya ga mu yace mu ni nace na yace kin ga auren nan da nayi da Maryam din nan to har abada ne, kuma nace insha Allah. So insha Allah idan da rabo duka wannan abubuwan ba zai hana komai ya settling ba. Haka ma da shi da Sadiya sun yi su rabu da juna, but they are still very much together. Su kaddaran junansu ne. Allah iya mana. Assalamu alaikum.